To gaskiya dai kam wallahi zawarin ne sai yayi washekin gari da Allah da Annabi ka fara ma bazin mu arman nan sharage mata kofdi muna son mu kare armi amma da da kuddi ta yi yawa kaga da yan ba rage ba an ka kare armi na rance da Allah amma ta shin kai yawa sai sun koma koren mutane shi kan gari tunda kun ga gasu nan zawarin ne dai akai ta yi in wanga ya arma shi babu dadi shi ashe su wanga shi arma shi babu dadi shi ashe su gasu nan su yi yawa abu kamar tumaki da Allah ya ku taimake su a rage musu kuddi ko washi arma mu arma bui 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 ko uku uku ko fudu fudu mu ashe na rance da Allah ko da garin rogo muna cishe su in Allah ya raida a rage mishi kuddi dai ku gani wallahi da an ce zai wara shi kara ba inda bai yanzu mu tahi ko ramce na muna yi mu yi arme na rance ma da dai arme shi kadari uku shi kadari fudu wallahi kara in sai shari mu ta da kullaka mi amma an da shi ka 45 na zawara insha Allah sai mu yi arme amma da an ce 300 da wani abu wallahi ba mu yin shi kuma kun ga bannasa ai tunda mata ba su zama haka nan dole sai sun budi maza kuma in sun budi maza yi harkar banza kun gani kuma an kara ba ta aiki don Allah ku taimake su su yi arme ta hidadi dan an ka aiha muku diyan shagu wallahi su ga cin burin ubanku babu ruwan mu muna nan zaman mu Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kuma na komo wallahi kun ga dai mai akwai zawarin ne sun hidubu kunni akwai sai sun hidubu dogon duci sun hidubu ta wada da sun yi kusan dubu bi ba daga shiri haka kai ko ina su ne ga sunan birdik wallahi ku taimaka musu don Allah roha musu asiri a doke su in haba a doke su ba kun gani harkan nan tabbaci kuma ba mu shida dai ba diyan shaggun nan da kun ka gani na rance su na aka ta aihuwa suna ta girma suna cin burin uban mutane to mutum ya tashi bai da uba na ruwan shi da wani ko bai samu bugewa shi kai saura su zan barai saura su zan yan ta'adda saura su zan kuma ga sunan dai mashaya saura kai da Allah dai shi sai muka kai wallahi ku taimake su ku rage su wallahi a taimaka musu amma an ba taimake su ba banna sai ai mu dai mun dai ba ku shawara in kun doka kanku in ba ku doka ba dai kuma ku ishana amma dai a rage musu kuddi a ce zawara shi ka 45 na rance ko buhulla ce da aggada shi sai yayi arme amma da mutane ga sunan birdiddik ko ina su ne zawari sun yi yawa yanzu ma ya mai armen dandana ka saki na sukai in mutu ya arme mace da ta kan bi gidan shi ya kurba ta in ya soya ashe ta bai santa ina mahari ina dalili wanga tabi'a wallahi ku ji tsoron Allah dan mutun shi ta hilahira a ci buru uban shi babu ruwan mu dai muna can dabura ga annabi babu ruwan mu in mutun yayi abin da ba na daidai ba ya ta hilahira wallahi shi ga shanka shi babu ruwan mu dai ku ji tsoron Allah wallahi mata a rage musu kuddi a yi ta armai su a yi ta dokai su ana ruha musu asiri ko da garin rogo a cishe su in ka samu ta wasa su kawo mata in ka samu kuli kuli da garin rogo kawo mata in ka samu jiga kuma da albasa kawo mata amma da kan bar su suna ta bagari ga titi u wanga gane ta yalla biya buga ta wanga shalaba shi buga wanga shalaba shi buga ina mahari ina dalili wanga abu a ce ai zaman lahiya wallahi babu shi in dai ba a gyara ba babu zaman lahiya ku ji tsoron Allah a taimakai mata nan a gyara musu ana so a samu falala ga ubangiji